Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, tashar mu ta Hausa mai suna HDH Hausa TV. Yau kuma za mu sake ci gaba ne akan abin da muka yi muku wancan karan na baya, kamar yadda muka yi muku bayani akan gurbin furuci. To yau kuma za mu yi muku bayani akan yanayin furuci, shi kuma insha Allahu duk da a hankali kuma za mu zo mu zube muku harufan, kowanne ku ganshi a gurbin furucinsa, ku ganshi a yanayin furucinsa, ku ganshi kuma a yanayin tantanin makwallato lokacin da ake furta shi, yadda za a fahimci yadda ake furta harufa. Wannan kenan, wannan shine ake ce mai yanayin furuci. Wato yanayin furuci shi harafi yakan zo a matsayin haɗiyau, yanayin farko kenan yakan zo a matsayin haɗiyau, yakan zo kuma wani harafin a matsayin tsayau lokacin furucinsa, wato yanayin furucinsa wani yakan zo a tsayau, wannan kuma yakan zo a tunkuɗau. Wasu harufan sukan zo a matsayin tunkuɗau in ana furta su a matsayin tunkuɗau, wasu kuma harufan kashi na uku sukan zo kashi na hudu kai sukan zo a matsayin ɗan hanci, wato wasu harufan 'yan hanci ne, ta hanci suke fita. Kashi na biyar kuma wasu sukan zo a matsayin ɗan atishawa, ɗan atishawa, wato za ka ji yanayinsu kamar daga ƙarshe atishawa, ɗan atishawa kenan. Sai kuma yanayi na shida yakan zo a shi kuma wannan harafin kwaya ɗaya ne ma da ake cewa ɗan jirgi. Wannan harafin shi kaɗai ne ma wanda ake cewa ɗan jirgi, shine yanayi na shida. Yanayi na bakwai kuma akwai matsayin zuzau, akwai matsayin zuzau. Sai kuma yanayi na takwas akwai harafin da muka ce ragare, da na tara wanda ake cewa rakaɗe. Akwai ragare, akwai rakaɗe. Ita ragare ita ce za ku ji tana garawa cikin magana, wato in ana furta wasu kalmomin sai ku ji ta tana garawa. Za a kawo muku ita insha Allahu a hankali, ku biyo mu dai a hankali a cikin wannan darasin namu. Muna fatan za ku dinga bin mu sannan akan hankali, muna kawo muku su daki-daki kaɗan-kaɗan yadda za a fahimta kamun mu ƙarasa gundarin aikinmu insha Allah, ko kuma ce kamun mu kai ga gundarin aikinmu insha Allah. Wannan mun ɗauko muku ne daga tushe don a san yaya haruffa da wasulla suke a cikin daidaitacciyar Hausa, wadda ƙa'ida ta yadda ai karatu da rubutu da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka a manta da mana lakin, da yi mana subscribing, da danna mana ƙararrawar sanarwa. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a cikin ƙasarmu. Abubuwan da suke damun ƙasar nan tamu Najeriya, Allah ka yaye mana shi, Allah ka shirye matasanmu, Allah ka shirye mu da su baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.